Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa ina roƙonka da ka danna wannan alama ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za kana samun sababbin shirye-shirye. Yau ka kammala? Insha Allahu yau za ku ga yadda ake karanta deleted message a WhatsApp. Yauwa ku biyo mu. Abu na farko da za ka yi shine ka shiga cikin Google Play Store ka yi sacin wannan application fast notification. Gashi nan kamar haka, fast notification, sai ka danna alamar search, za a gan shi gashi nan shine na farko ya bayyana, kawai sai ka yi installing nasa, sai ka ɗan jira shi kaɗan ka yi installing nasa. Gashi nan dai ka gan shi nan yana install, yana downloading. Yawwa, bara mu ɗan jira shi kaɗan haka ya gama. Yauwa, to kaga yanzu ya kusa gama, saura kaɗan. Yauwa kaga ya install, kawai sai kai open nasa, sai kai allowed kuma yin ok a nan. Yauwa sai kai ok, bayan kai ok sai ka zo kai allowed ɗinsa. Gashi nan fast notification, sai kai allowed, sai kai allowed again. Yauwa misali bara ka ga yanzu haka zan aika saƙo. Shi nan bara ka ga na aika saƙo misali kamar haka: assalamu alaikum. Kawai gashi nan zan aika yanzu dai wannan haka misali ne kamar zan aika saƙo ne zuwa ga wayar wacce aka yi installing kelau. Misali gashi nan na yi aika, zan yi delete for everyone. Kaga na yi delete. To kaga yauwa kaga yanda saƙon ya zo, this message was deleted. Gashi nan this message was deleted. To abin da ya kamata kai kawai shine sai ka janyo notification naka. Gashi nan kamar haka, sai ka zaɓi wannan na ƙasa, select fast notification kelau. Yauwa kaga yanzu haka gashi nan duka za ka ga message ɗin da aka turo maka da duka deleted message. Misali ga wannan nan, kaga abin da aka rubuta a nan shi ɗaya yake da wancan wanda ya turo kelau ko.